Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hussein Asnani. Ni mawaki ne, wato waƙoƙin bikin aure da waƙoƙin birthday da engagement. Duka idan aka zo aka neme ni zan yi ta a inda ake so, kuma cikin price mai sauƙi. Kuma muna yin advertising, wato tallace-tallace kamar kanti, kamfani, kamar wata ma'aikata, kasuwanci ko wani iri ne ka zo ka neme mu kace mu tallata maka, insha Allah za mu tallata maka shi kuma a cikin price mai sauƙi domin ƙara jawo kwastomomi. Sannan kuma ga masu nema na, za ku iya nema na a WhatsApp number ɗina kamar haka. Kuma ga masu son su kira ni ta wannan number kamar haka. Address ɗina kuma shine Kaura na Moda, Zamfara State. Idan kuka zo za ku same ni, da haka masoya. Na gode.